إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده، وترك أمته على مهجة بيضاء على الطريقة الواضحة الغراء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. اللهم فصل وسلم عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد أيها المسلمون، لقد قال الله تعالى في كتابه العزيز: وربك يخلق ما يشاء ويختار ما كان لهم الخيرة. ومن اختيار الله تعالى أن جعل شهر رمضان أفضل الشهور وخصه بخصائص وفضائل جمة. من ذلك يرعاكم الله أن فيه تصفد الشياطين وتفتح فيه أبواب الجنان وتغلق فيه أبواب النيران، وفيه ليلة القدر هي خير من 1000 شهر. من حرم خيرها فقد حرم الخير كله. يغفر الله للصائمين في آخر ليلة من رمضان، ولله عتقاء من النار، وذلك كل ليلة من رمضان. فيا أخي الكريم، شهر هذه خصائصه وفضائله، بأي شيء نستقبله؟ هل هو بالانشغال باللهو وطول السهر، أو نتضجر من قدومه ويثقل علينا نعوذ بالله من الحرمان؟ ولكن يا عبد الله، العبد الصالح يستقبله بالتوبة النصوح والعزيمة الصادقة على اغتنامه وعمارة أوقاته بالأعمال الصالحة، سائلين الله الإعانة على حسن عبادته. وإليك أخي الكريم الأعمال الصالحة التي تتأكد في رمضان. أولا الصوم. قال صلى الله عليه وسلم: كل عمل ابن آدم له الحسنة ب10 أمثالها إلى 700 ضعف، إلى أضعاف كثيرة. يقول الله عز وجل: إلا الصيام فإنه لي وأنا أجزي به. ترك شهوته وطعامه وشرابه من أجلي. للصائم فرحتان: فرحة عند فطره وفرحة عند لقاء ربه. ولخلوف فم الصائم أطيب عند الله من ريح المسك. أخرجه البخاري ومسلم. وقال صلى الله عليه وسلم: من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. متفق عليه. ولا شك أن هذا الثواب الجزيل لا يكون لمن امتنع عن الطعام والشراب فحسب، وإنما كما قال عليه الصلاة والسلام: من لم يدع قول الزور والعمل به فليس لله حاجة في أن يدع طعامه وشرابه. أخرجه البخاري. وقال عليه الصلاة والسلام: الصوم جنة، فإذا كان يوم صوم أحدكم فلا يرفث ولا يفسق ولا يجهل، فإن سابه أحد فليقل إني امرؤ صائم. متفق عليه. فإذا صمت يا عبد الله فليصم سمعك وبصرك ولسانك وجميع جوارحك، ولا يكون يوم صومك ويوم فطرك سواء. ثانيا القيام. قال صلى الله عليه وسلم: من قام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. أخرجه البخاري ومسلم.
وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. وقد كان قيام الليل دأب النبي صلى الله عليه وسلم وأصحابه. قالت عائشة رضي الله عنها: لا تدعوا قيام الليل فإن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان لا يدعه، وكان إذا مرض أو كسل صلى قاعدا. وكان عمر بن الخطاب رضي الله عنه يصلي من الليل ما شاء الله، حتى إذا كان نصف الليل أيقظ أهله للصلاة ثم يقول لهم: الصلاة الصلاة، ويتلو قوله تعالى: وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها لا نسألك رزقا نحن نرزقك والعاقبة للتقوى. وكان ابن عمر رضي الله عنه يقرأ هذه الآية: أمن هو قانت آناء الليل ساجدا وقائما يحذر الآخرة ويرجو رحمة ربه، ثم يقول: ذاك عثمان بن عفان رضي الله عنه. قال ابن أبي حاتم: وإنما قال ابن عمر ذلك لكثرة صلاة أمير المؤمنين عثمان بن عفان وقراءته القرآن، حتى إنه ربما قرأ القرآن كله في ركعة. ثالثا الصدقة. كان رسول الله صلى الله عليه وسلم أجود الناس، وكان أجود ما يكون في رمضان، كان أجود بالخير من الريح المرسلة. وقد قال صلى الله عليه وسلم: أفضل الصدقة صدقة في رمضان، أخرجه الترمذي من حديث أنس. فيا أخي الكريم، للصدقة في رمضان مزية وخصوصية، فبادر إليها واحرص على أدائها بحسب حالك. ولها صور كثيرة، منها إطعام الطعام. قال تعالى: ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا إنا نخاف من ربنا يوما عبوسا قمطريرا فوقاهم الله شر ذلك اليوم ولقاهم نضرة وسرورا وجزاهم بما صبروا جنة وحريرا. فقد كان السلف الصالح يحرصون على إطعام الطعام ويقدمونه على كثير من العبادات، ومن ذلك تفطير الصائمين. قال صلى الله عليه وسلم: من فطر صائما كان له مثل أجره غير أنه لا ينقص من أجر الصائم شيء. أخرجه أحمد والنسائي وصححه الألباني. رابعا، من الأعمال المتأكدة في رمضان الاجتهاد في قراءة القرآن، فإن شهر رمضان هو شهر القرآن، فينبغي أن يكثر العبد المسلم من قراءته. وقد كان في حال السلف العناية بكتاب الله، فكان جبريل يدارس النبي صلى الله عليه وسلم القرآن في رمضان، وكان عثمان بن عفان رضي الله عنه يختم القرآن كل يوم مرة، وكان بعض السلف يختم في قيام رمضان كل 3 ليال، وبعضهم في كل 7 وبعضهم في كل 10، فكانوا يقرؤون القرآن في الصلاة وفي غيرها. فكان للشافعي في رمضان 60 ختمة يقرأها في غير الصلاة، وكان قتادة يختم في كل 7 دائما في حياته، وفي رمضان في كل 3، وفي العشر الأواخر في كل ليلة. وقال ابن رجب: إنما ورد النهي عن قراءة القرآن في أقل من 3 على المداومة على ذلك. فأما في الأوقات المفضلة كشهر رمضان والأماكن المفضلة كمكة لمن دخلها من غير أهلها، فيستحب الإكثار فيها من تلاوة القرآن اغتناما لفضيلة الزمان والمكان، وهو قول أحمد وإسحاق وغيرهما من الأئمة، وعليه يدل عمل غيرهما.
خامسا من الأعمال الاعتكاف. كان النبي صلى الله عليه وسلم يعتكف في كل رمضان 10 أيام، فلما كان العام الذي قبض فيه اعتكف 20 يوما، أخرجه البخاري. فالاعتكاف من العبادات التي تجمع كثيرا من الطاعات من التلاوة والصلاة والذكر والدعاء وغير ذلك. سادسا من الأعمال العمرة في رمضان. ثبت عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: عمرة في رمضان تعدل حجة، أخرجه البخاري ومسلم. وفي رواية: تعدل حجة معي. فهنيئا لك يا أخي الكريم بحجة مع النبي صلى الله عليه وسلم. سابعا من الأعمال تحري ليلة القدر. قال الله تعالى: إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من 1000 شهر. وقال صلى الله عليه وسلم: من قام ليلة القدر إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه، أخرجه البخاري ومسلم. وكان النبي صلى الله عليه وسلم يتحرى ليلة القدر ويأمر أصحابه بتحريها، وكان يوقظ أهله ليالي العشر رجاء أن يدركوا ليلة القدر. فيا من أضاع عمره في لا شيء، استدرك ما فاتك في ليلة القدر، فإنها تحسب من العمر. العمل فيها خير من العمل في 1000 شهر سواها. من حرم خيرها فقد حرم الخير كله. وعن عائشة رضي الله عنها قالت: يا رسول الله، إن وافقت ليلة القدر ما أقول؟ قال: قولي: اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني. رواه أحمد والترمذي وصححه الألباني. ثامنا من الأعمال الإكثار من الذكر والدعاء والاستغفار. أخي الكريم، أيام وليالي رمضان أزمنة فاضلة، فاغتنمها بالإكثار من الذكر والدعاء، وبخاصة في أوقات الإجابة. ومن ذلك عند الإفطار، فللصائم عند فطره دعوة لا ترد. ومن ذلك ثلث الليل الأخير، حين ينزل ربنا تبارك وتعالى ويقول: هل من سائل فأعطيه، هل من مستغفر فأغفر له. ومن الأوقات الاستغفار بالأسحار. قال تعالى: وبالأسحار هم يستغفرون. وأخيرا لا آخرا يا أخا الكريم، وبعد هذه الجولة في رياض الجنة نتفيأ ظلال الأعمال الصالحة، أنبهك إلى أمر مهم. أتدري ما هو؟ إنه الإخلاص. نعم والله، إنه الإخلاص. فكم من صائم ليس له من صيامه إلا الجوع والعطش، وكم من قائم ليس له من قيامه إلا السهر والتعب. وقل مثل ذلك في النفقة والذكر وسائر الطاعات. أعاذني الله وإياكم من الحرمان. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون. أقول ما تسمعون وأستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا
إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه أما بعد أيها المسلمون الله سبحانه وتعالى yana faɗi a cikin alƙur'ani kuma ubangijinka shi yake halitta kuma shi yake zaɓi ba nasu bane daga cikin zaɓin da Allah ya yi a cikin wato al'amura ya sanya watan ramadana ya zama shine mafifici akan dukkan sauran watanni ya fifita shi da wasu al'amura waɗanda suka wato da falaloli masu yawa daga cikinsu ana ɗaure shedanu a cikin watan ramadan haka nan ana rufe ƙofofin wuta a buɗe ƙofofin aljanna a cikin watan ramadana ake da lailatul qadr wanda alkhairin cikin shi ya fi na wata dubu sannan Allah yana gafartawa masu azumi dukkan ƙarshen dare a watan ramadan sannan Allah yana da waɗanda yake yantawa daga wuta wannan kuma dukkan dare a cikin watan ramadan ya kai dan uwana mai daraja watan da take da irin wannan falala da irin wannan matsayi da me kake shirin taranta shin da shagala da wasa da rashin bacci da kuma rashin yin aikin alkhairi ko kuma kawai bita da raki na cewa ramadana ta kusa gabanka na faduwa har ta zo ka rasa wato alkhairin ciki saboda dama ka riga ka karaya abin da ya kamata wato bawan Allah na kwarai shine ya fuskanci wannan wata da tuba mai kyau ga Allah da niyya tabbatacciya ta gaskiya akan wato kokarin ribatan wannan wata da raya lokutan watan da ayyuka kyawawa yana mai roƙon Allah da cewa ya taimake shi akan kyakkyawan aiki ya kai dan uwana musulmi ga wasu ayyuka da suke da wato muhimmanci ƙari akan sauran ayyuka a cikin watan Ramadan na farko daga cikin su azumi wanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya ruwaito daga Allah subhanahu wataala yana cewa dukkan aikin dan adam idan yayi daya za a bashi lada 10 ne in an ninka mishi zuwa 700 ko kuma zuwa ninkin baninki amma azumi Allah ya ce nawa ne kuma ni zan ba da sakamako game da shi saboda bawana ya bar sha'awan shi ya bar cin shi ya bar shan shi saboda ni ya ce mai azumi yana da farin ciki biyu na ɗaya sanda zai karya zai buɗe bakin shi na biyu lokacin da zai haɗu da ubangijin shi warin bakin mai azumi wato ya fi turaren almiski a wurin Allah Imam Bukhari da Muslim suka rawaito wannan hadith haka na Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya tsaida watan Ramadana ma na yi sallah watan Ramadana yana mai imani da Allah yana mai sa rai da samun lada za a gafarta mishi abin da ya gabata da zunuban shi Imam Bukhari da Muslim haka nan lalle babu shakka ya kai dan uwana musulmi wannan ladan mai yawa mai gwadi ba a samun shi da barin ci da sha kawai dole sai ya zama kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda bai bar ƙarya da aiki da ƙarya ba to ba Allah bai da buƙatan barin cin shi da shan shi haka nan ya ce azumi garkuwa ce wato azumi garkuwa ne ga mutum idan ya kasance ranar azumin ɗayanku to kada ya ya rafasu mana kada ya rika maganganun batsa da miyagun maganganu da ayyukan banza haka nan kada ya fasikanci kuma kada ya yi jahilci idan wani ya zage shi ko ya nemi faɗa da shi ya ce mishi ni mutum ne mai azumi wannan ma Bukhari da Muslim saboda haka ya kai bawan Allah idan kana azumi ya zama jinka ma yana azumi ganin kana azumi harshen kana azumi haka nan sauran gabanka duk su zama suna azumi kada ya zama ranar azuminka da ranar da ba na azumi ba duk ɗaya babu bambanci na biyu daga cikin ayyukan da ake so a yawaita yin su a Ramadan akwai qiyamul layl manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa wanda ya tsaye da watan Ramadana yana mai imani da Allah da fatan samun lada za a gafarta mishi abin da ya gabata na zunuban shi bayan Allah bayan mai rahama su ne waɗanda suke tafiya akan bayan ƙasa cikin nutsuwa idan jahili ya yi musu magana na jahilci sai su ce aminci aminci ba su yi mishi jahilci
waɗanda suke kwana ga ubangijinsu suna sujada da tsayuwa, ma'ana masu yawan sallan dare. Tsayuwan dare da sallan dare ya kasance shine halin annabi sallallahu alaihi wasallama a rayuwar shi da shi da sahabban shi. Aisha tana cewa kada ka kuskura ka bar tsayuwan dare, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama baya barin tsayuwan dare. Ya kasance in yi rashin lafiya ko kasala ta kama shi to baya barin sallan dare, ko da a zaune ne sai yayi. Sai na Umar dan Khattab ya kasance yakan tashi cikin dare sallah yadda Allah ya so shi da yi, sannan idan dare ya raba sai tayar da iyalan shi idan su ma su yi sallah, sannan ya rika ce musu ku tashi sallah, sannan ya karanta faɗin Allah da ya ce wa'mur ahlaka bis sala, ka umarci iyalanka da sallah, wastabir alaiha, ka doge ka dage ka cije ka yi haƙuri akan umurtar su sai sun yi. La nas'aluka rizqan nahnu narzuquk, ba ma neman arziki daga wurinka, mu muke azurta ka. Karshe mai kyau na mai takawa ne. Abdullahi dan Umar ya kasance yakan karanta wannan ayar. Allah ya ce amman huwa qanitun ana al-layli sajidan wa qa'iman, wato wanda yake kwana amman huwa qanitun, wanda yake kwana ibada a cikin dare, yana mai sujjada, yana mai tsayuwa, yana tsoron tashin alkiyama, yana fatan samun rahama. Idan Abdullahi dan Umar ya karanta wannan sai ce wannan sayyidina Usman ake nufi. Ibnu Abi Hatim ya ce abinda ya sa Abdullahi dan Umar ya faɗa haka shine saboda yawan sallan da na sayyidina Usman Amirul Mu'minin da yawan karatun shi na Alƙur'ani, wanda yakan karanta Alƙur'ani a raka'a ɗaya. Daga cikin ayyukan da ake so a yawaita a cikin watan Ramadan akwai sadaka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa kyautan shi tana ƙara yawaita idan Ramadana ta shigo, sannan ya fi idan Ramadana ta shigo kyautar shi ta fi ta sakakkiyar iska. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ya ce mafificin sadakan da aka yi a watan Ramadan, kamar yadda Imam Tirmidhi ya rawaito shi daga hadisin Anas dan Malik. Ya kai dan uwana musulmi, sadaka a watan Ramadan na da miza na musamman, saboda haka ka yi ƙoƙari ka kwaɗaitu akan yi da gwargwadon abin da kake iyawa. Wannan sadakar na Ramadan yana da nau'uka daban-daban. Daga ciki akwai ciyar da abinci, wanda ciyar da abinci yana daga cikin abin da Allah ya bi bayan shi da su a cikin suratul insan, wanda ƙarshen al'amarinsu da sakamakonsu shine Allah ya kare su daga abin da suke tsoro na na barazana da damuwa na duniya da tashin alkiyama. Sannan sakamakonsu na abin da suka yi haƙuri da shi, wato na fitar da dukiyarsu suka ciyar alhali rai na son dukiyar, Allah ya ce wa jazahum bima sabaru jannatan wa harira, ya ba su sakamakon su aljanna da tufafin alhariri. Magabata na kwarai sun kasance sukan kwaɗaitu game da ciyar da abinci, kuma sukan fifita shi akan sauran ayyuka ma da yawa na ibada. Daga cikin nau'ukan ciyarwa a watan Ramadan akwai wato kawo abincin buɗe baki domin masu azumi su buɗe bakinsu, sawa'un a masallaci ne ko a gidanka za ka gayyaci wasu, ko kuma ka taimaka wa waɗanda suke wato iyalai a gida gaba ɗaya su samu abin da suka ci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya buɗe bakin mai azumi, ladan shi kamar ladan wannan mai azumin ne, ba tare da an rage wani abu ba daga ladan mai azumin. Wannan Imam Ahmad da Nasa'i sun rawaito shi, kuma Imam Al-Albani ya ce ingantacce ne. Yana daga cikin ayyuka masu muhimmanci a watan Ramadan kokari wurin karanta Alƙur'ani. Lalle watan Alƙur'ani shine watan Ramadan shine watan Alƙur'ani. Ya kamata bawon Allah ka kasance mai kokari da yawaitawa na karatun Alƙur'ani a cikin shi. Wannan shine halin magabata, ba da kula ga Alƙur'ani a kowane lokaci, musamman ma Ramadan. Saboda haka mala'ika Jibril ya kasance yakan zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam a watan Ramadan, Annabi ya karanta mishi Alƙur'ani sai ya yi sauka. Ya kasance yakan yi sauka ɗaya a duk watan Ramadan, amma shekarar da zai bar duniya sauka biyu. Sai na Uthman, kamar yadda ya gabata, ya kasance yakan sauke Ƙur'ani kullum. Sannan daga cikin magabata akwai wanda yake karanta Alƙur'ani a tsayuwan shi na dare duk kwana 3, wani daga cikinsu duk kwana 7, wani daga cikinsu a kowane kwana 10. Sun kasance suna karanta Alƙur'ani a cikin sallah da wajen sallah. Imamu Shafi'i
aka ce a watan ramadana yakan yi sauka 60, wadda haka kafin awa 24 yakan yi sauka 2. yana karanta alƙur'ani ba ma a cikin sallah kawai ba. Qatada ibn Di'ama ya kasance yakan karanta alƙur'ani duk sati yakan yi sauka, wannan shine tsawon rayuwar shi. Amma a watan ramadana duk bayan kwana 3 idan aka zo goman ƙarshe kuma duk dare sai ya yi sauka. Ibn Rajab yake cewa wataƙila mutum ya ce ai annabi ya ce kada mutum ya yi sauka a ƙasa da kwana 3 ko kuma abin da ya fi ma kwana 7, saboda wanda ya sauka a ƙasa da wannan kwanakin ba zai fahimci abin da yake karantawa ba. So Ibn Rajab yake cewa lalle wannan hanin da annabi ya yi ya keɓanci a ce mutum ya ɗauki haka ne tsawon rayuwar shi. Amma idan aka zo lokaci mai falala ko a wani wuri mai falala kamar watan ramadana ko makka, to irin wannan wurin ya kamata mutum ya ƙara ƙoƙari saboda ya samu falalan lokaci da falalan wuri. Wannan shine ra'ayin Imam Ahmad da Ishaq ibn Rahuya da waninsu, kamar yadda kuma aka ji shine aikin da yawa daga cikin magabata. Daga cikin ayyuka masu muhimmanci a watan Ramadan akwai itikafi, wanda shine zama a masallaci da yankewa daga komai sai bautan Allah. Wannan ibada ce mai girma. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yakan yi na kwana 10 duk watan Ramadan. A watan Ramadanan shi na ƙarshe ya yi na kwana 20. Sahabbai shi sun yi bayan shi, haka nan matan shi. Sannan itikafi ibada ce da take kunshe da ibadoji masu yawa, karatun alkur'ani, zikiri da yawan sallah da kuma lazimtan wuri daya, wato da karanta yawan maganganu da kuma ayyuka marasa kyau. Daga cikin ayyuka masu muhimmanci a watan Ramadan akwai umara a watan Ramadan ga wanda ya samu iko. Zan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yin umara a watan Ramadan yana daidai da aikin hajji. A wata riwayar ma ya ce kamar mutum ya yi aikin hajji ne tare da ni. Madalla ga wanda ya samu wannan falala, madalla ga wanda ya samu wannan ni'ima bayan ta wuce. Lokaci ya wuce amma kuma Allah bai haramta mana daman samun falalan ba. Na 7, ƙoƙarin kirda don samun dacewa da Lailatul Qadr, watan da ya fi dare 1000, ya fi wata 1000 alkhairi. Ya kai wanda kai asarar rayuwarka a cikin ayyuka marasa ma'ana, to kana da daman da zaka riski abin da ya kubuce maka da dacewa da ibada a cikin Lailatul Qadr, wanda in ka yi shi kamar ka shekara 80 da wani abu kana ibada, Allah yana karba. Saboda haka kar ka yi wasa, kamar wannan dama ta kubuce maka. Duk wanda aka haramta wannan alkhairin to shine wanda yake haramtacce. Na Aisha ta tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, idan na dace da Lailatul Qadri me ya kamata in ce? Annabi ya ce ki ce Allahumma innaka afuwwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Wannan shine addu'ar da Annabi ya karantar da Nana Aisha. Sannan mutum yana da daman yin dukkan sauran addu'o'i da suka sawaba gare shi waɗanda suka dace da alkhairi. Na 8, yawan zikiri da yawan addu'a da yawan istighfari. Ya dan uwana musulmi, dare da yininnuka na Ramadana lokuta ne masu falala, saboda haka karibace su da yawan zikiri da addu'a, musamman a lokutan da ake yawan amsa addu'a. Daga cikin su lokacin buɗe baki, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mai buɗe baki yana da addu'a wacce ba a mayar da ita. Haka nan 1/3 dare na ƙarshe, lokacin da Allah yake saukowa ya ce ya ina mai roƙona in bashi, ina mai neman gafara ta in gafarta mishi. Sannan da yawan istighfari lokacin asuba, wanda albarkacin azumi mutum yakan tashi lokacin nan domin yin suhur, to sai mutum ya ci gaba da istighfari. Allah ya ce bayan Allah wa bil ashari hum yastaghfirun, su da asubahi karshen dare suna yawan istighfari. Ya kai dan uwana musulmi, bayan wannan gewayawa da muka yi a dausayin aljanna, muna ta bibiyan inuwa na ayyukan alkhairi. Akwai wani abu muhimmi da ya kamata in tunatar da kaina da ni da kai, shine abin da ya shafi ikhlasi. Lallai dukkan waɗannan ayyukan babu wanda za mu yi amfani mu sai in yi shi da ikhlasi. Sau nawa akan samu mutumin da ya muni da azumi amma ba abin da ya samu a azumin shi sai yunwa da kishirwa. Sau nawa akan samu mutum ya wuni ya wahala ya kwana yana tsaye yana sallah amma ba abin da ya samu cikin sallar shi sai rashin bacci da gajiya.
haka nan al'amarin yake game da ciyarwan da zikirin da addu'a da sauran ayyukan ibada. Allah ya tsare ni da ni da ku duka daga haramtuwa daga alkhairi. Allah ya ce ya ku waɗanda suka yi imani ku ji tsoron Allah, kowace rai ta duba ta game ta gabatar wa kanta saboda gobe. Ku ji tsoron Allah, lalle Allah masani ne game da abin da kuke aikatawa. Kada ku kasance kamar waɗanda suka manta da Allah sai Allah ya bar su da kawukansu, waɗannan su ne fasikai. Allah ya ce ba sa taɓa zama daidai 'yan wuta da 'yan aljanna. 'Yan aljanna su ne masu rabauta. Allah ya samu daga cikinsu. اللهم بلغنا رمضان مؤمنين آمنين وأعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم يسر ولا تعسر وتمم بالخير وبك نستعين. اللهم ادفع عنا الغلا والوبا والربا والزنا والزلازل والمحن وسوء الفتن ما ظهر منها وما بطن عن بلادنا هذه خاصة وعن سائر بلاد المسلمين عامة يا رب العالمين. اللهم احفظنا من شر المختطفين واهدهم ومن عليهم بالتوبة النصوح من عصيانك إلى طاعتك ومن ظلم عبادك إلى الإحسان إليهم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.